tsaya. An ci tuwo ba miya ashe an yi gudu kan kaya. Wayo Najeriya, wayo Najeriya ƙasata. Gwamnati ki azama ke taimaki al'umma don a samu sauki, sai da zaman lafiya za mu ci ribar komai cikin ƙasa ta. Shi ba zaman lafiya mai yiwuwa sai akwai lafiya, idan ku ba lafiya sai a gaba komai sai gari da kanwa. Taimaka wa talaka ba sai da zanga-zanga ba, kar da biri ya san baka, an daina rayuwa da ka. Magana ta zanga-zanga gyaran kasar mu ne akan gaba. Ni tambaya nake dan Allah, wai yaushe za ta faru? Sai yaushe za mu bar ta gani da yan dabaru? Arewa na ta kuka kan bandar kudu akwai zagiru. Yayan ƙasa suke yin wannan koma mai ya faru. Idan da laifukana kai ma da laifukanka, idan da laifukan suwa mu ma da laifukan mu, to ba haɗa mai gyara bai zama kuskure ba. Gwamnatin ƙasa ta ki duba da lamuran mutane, ki shiga ciki dole ki gyara, ki sassauta wa al'umma da sauƙi inda ke kai kure maza ki gyara. San sauƙi kwayyana ga Allah, mu ma mun yi kuskure gyara. Addu'a ga Rabbana ta'ala zama lau lafiya cikin ƙasa ta. Sai bango ya fashe ake samun mafakar kadangare. In har kun yi kuskure to ku gane kun yi kuskure, dan inda akwai kuskuren mu kuma da akwai na ku kuskure. Amma mu duba Allah, kar mu bar wannan maganar ta yi haka a banza. Tsadar rayuwa ta saka mutane yanzu a damuwa, ana nema a siya ko dan yaya ne don a yi rayuwa. Akan shi ake shirin zanga-zanga, gwamnati daure ki gyaruwa. Yan ƙasa kuma ku tuna zanga-zanga bai cika zuwa da daɗi. Magana ta zanga-zanga gyaran kasar mu ne akan gaba. Yara 'yan ƙanana masu kai kawo domin zuwan su makaranta, ga su abin sha'awa sai da tsaro a ƙasa za su samu gata. Ni su ne na kantuna ko zanga-zanga ba ni san a yi ta, don ko idan an fito ƙananan yara ba zuwan su makaranta. Halin da yau kasar take ciki muna cikin kulli, gwamnati ke daɗa nazari a wanga yunkurin hali. Illa ta zanga-zanga kin fi mu sani in an kai shi, mu ma al'ummar kasa mu gane mai zai biyo bayan shi. Gwamnati ki dubi Allah, ki duba a cikin wanga mas'ala. Jama'ar kasa zakatan su suna kusa, don Allah mu bi a hankula. Akwai ɓata gari a cikin masu zanga-zanga, masu san hata da hankula. Gwamnati ki ya zama ki ce mai al'ummar Najeriya ƙasa. Ban goyi baya ba da ruwa na ba, da gwamnatin har mu mabiya mun sauka akan turba. Da kuskure ba a gyara dai kuskure ko dai ruwa. Ki jura tasa gwamnati dan al'umma su san zawa. Magana ta zanga-zanga gyaran kasar mu ne akan gaba. Dole ƙasa ta da nisa ai tana da zaman lafiya. Gwamnati masala harkici ci gaban mu Najeriya. Yau 'yan ƙasa sai mu duba hagu da dama kafin nahiya. Zanga-zanga shin za mu duba ko zaman lafiyar ƙasa ta. Gani cikin fargaba, gobe jiki na zuba, ƙasar mu ce kan gaba, sako ku ɗan rarraba. Gwamnatin har 'yan ƙasa ku taso ku zo mu sa ta gaba, ku
tashi mi addu'a mu nemo sauƙi zaman lafiyar ƙasa ta. Bore yana da matsala ta samun zo don faɗa aji. Komai ya fari yan uwa mu mayar a wajen Ubangiji. Najeriya da firgici Allah shi zai yi agaji. A shawara bisa ilimi ba wai ai zanga-zanga ba. Sanatuna da mai awo kullum a gidansa a ci abinci. Dama dai ya aka kare rayuwar tana da kunci. Gwamnati ki tausaya talakanki da yunwa yakan yi barci. Zanga-zanga ba da ni ba amma ba zan ki korafi Magana ta ba. zanga-zanga gyaran kasar mu ne a kan gaba. Alkhairi ya dara mugunta, gaskiya ta dara wa karya. Ina kira gungu shugabanni ku kyautata ku tuna da baya. Irin su Sardauna sun yi mulki, adalcin su ake ta koya. Ku kalli Najeriya farko ku tausaya kar ku juya baya. Matasan arewa na yi kiran ku maza da mata ku zo ku ji ni. Wannan gwamnati mu ba ta dama ta yi shirin gyara da yakini. Ke kuma gwamnati ki ji kiran mu al'umma suna wani hali. Daga zanga-zangan nan ta lumana ɓata gari suna da mugun kulli su jefa mu wani hali. Yanzu talauci cikin kasar nan ya zama tamkar wuta ta daji. Gwamnati saurare al'ummar ki na ta kira waɗansu na ta gunji. Ku ko matasa ku ƙara hankuri kar ku fito na fito kuna ji. Kun ga kasar mu idan ta ɓaci al'ummar mu za ta yi baya. Shi ba zaman lafiya bai yiwuwa sai akwai lafiya. Idan ku ba lafiya sai a gaba komai sai gami da kanwa. Taimaka wa talaka ba sai da zanga-zanga ba. Kar da biri ya san baka